ka je wajen malami ya ce maka jifa ne, ka je wajen malami ya ce maka sihiri ne, ka je wajen malami ya ce maka sa maka hannu, to ba haka abin yake ba. Ya kamata kowa ya tsaya buɗe kunnen shi guda biyu ya ji wannan magana. Ka sani cewa ba wai a aure bane kawai akwai nayisanci da sa'idanci, a kasuwanci akwai haka. Zaka iya kasancewa kana kasuwanka yanzu kana tafiya a nayisanci ka koma sa'idanci ka samu kuɗi yanzu. Kai kuɗi yanzu, kai kuɗi kaman kai kake ɗibowa. Zaka iya kasancewa kasuwanka a nayisanci kake tafiya sai ka koma sa'idanci. Malam sai kaga kuɗi ya koma baya, da kana da kuɗi abu ya canza. To abin da muke so mutane su da su na abin intisal ahalin lamgul uyubi, bi ma'ana tashi daga harkokin samu na samu ka koma rashin samu, daga harkokin rashin samu ya koma samu. Abin da muke so ku fahimta shine guda ɗaya, shine ake cewa abin nan da ya kamata kowa ya gane, wallahi ba jifa bane, ba sihiri ba, wani abu ne muka yi shi mun cire ƙyashi, mun cire bakin ciki, kun gan shi. Idan kana wannan harkan sana'a kake yanzu babu, ko kuma harkoki ya canza ka koma daga nesanci zuwa sa'isanci, gashi zaka intisal lamar a sa harkan samun kai koma tafiyan 2 ko tafiyan 7 ko tafiyan 5 ko tafiyan 8, da wannan ake yi. Kiranta hudu ba ake a samu ka'abul akabar a zuba a ciki, a kiranta sunanka da me a baya a tofa, a yi abin da ake, a yi hudu ba da komai a baka, kai ka je ka binne, ko kuma a samu wani amintacce ya samu ya binne maka inda ya dace ya binne maka. Wallahi in kai wannan abu rayuwanka sai ya sanja yanzu. Wallahi kai wannan abu rayuwanka sai ya sanja. In dai ka san cewa harkan samu kake, da kana samu abu ya canza, dalilin madalubin harkokinka ya toshe, to wallahi ga ma fa'idan mun yi shi. Mun cire ƙyashi da bakin ciki duk inda kake a faɗin duniya. Wallahi in dai ka san wannan matsalar taka ce, to ka biyo mu alfarman manzon Allah. Da ka ji daɗi kai ma annabi salati, ka samu sallallahu alaihi wasallam a comment.